dai akwai wannan application ɗin a wayarka, to wayarka tana cikin matsala, tana gab da lalacewa. In dai baka tsaya kayi scanning ka duba application ɗin da zai bawa wayarka matsala ba, saboda akwai application masu virus. Yanzu zamu shiga in nuna muku yanda za ku yi scanning a wayarku, yanda in dai da akwai application wannan mai wannan matsalar a wayarku, to za ku fitar da shi. Za ta nuna muku wannan apps zai iya baiwa wayarku matsala ta wannan fanni, ko mai virus ne ko mai yawan yin tracking ne, ana tracking naku. Za ta nuna muku ba tare da ɓata lokaci ba. Mu shiga cikin bidiyon. Play Store naka take, sai ka shiga. Idan ka shiga Play Store, sai ka nemo gurin da alamun Gmail naka yake, kamar gurin hotonka kenan, sai ka taɓa shi kamar wannan gurin da nake nunawa. Idan ka taɓa maka, sai ka duba gurin da aka rubuta Play Protect ɗin nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa Play Protect, zai nuna maka wannan gurin. Gashi nan a saman nan gurin an rubuta No harmful app found. Yanzu ka taɓa scanning ɗin nan. Idan ka taɓa scanning ɗin nan, zai nuna maka duk abinda inda application ɗin da zai bawa wayanka damuwa, zai nuna maka shi a saman gurin wannan scan ɗin nan. Wannan scan in progress ɗin nan zai nuna maka. Kaga yanzu ni ya nuna min no harmful app found. Yanzu ya nuna min no harmful app found. Ya nuna min kenan wayana safe, ba abin da zai faru da ita, ba kuma wani application da yake bani damuwa zai bani damuwa nan gaba. Saboda ni ina yawan scanning ɗin wayata, ina yawan dubawa saboda ina da ɗauko application sosai a Play Store. Kai ma idan kana yawan ɗauko applications wayanda baka san su ba, ko kuma wayanda aka tura ma baka sani ba, zai ringa nuna maka irin wannan. Ka dinga yawan yin scanning ɗin nan. Kai subscribe domin samun sababbin tips na sirrin Android. Nagode.